A 'yan kwanakin nan da yi, aka jiyo muryar wata mata na kai kawo a kafafen sada zumunta wato social media akan wasu na neman sace ta ita da wata. Bayan sun hau a daidaita sahu zuwa inda za su kamar yadda take faɗa. In gaya muku na ba zan tafi dama na ma dai makara sai wajen 9 ba na baro gida to da na samu na fef din ba na mota na tafi ba a daidaita sahu na tafi. Naga da namiji a ciki da mace shi yasa ma na tare ta tun naga da mace. Na hau muka biyo ta wajen wannan ultimate gas muka karyo kwanan nan kafin ka ji gidan Bashir Tofa wannan dai titin kafin ma ka tsallaka kai titin Bashir Tofa na kan hanyar gandu kenan. So kin san akwai makabarta a gefen wajen. Kawai mun wuce wannan Hajat fruits ne mun wuce shi da kaɗan kenan. Kawai sai na ga mai na fef ɗin ya tsaya to na ɗauka ma ni wani ne zai sauka a ciki. Kawai sai juyo sai ce mun sauka ku shiga mota can naga mota a gaba an yi parking ɗinta an buɗe ta siyana sai ce ya sauka ku shiga mota can da ni da ta gefen nawa sai na ce in shiga mota kuma ai kafin na gama rufe baki ya fara kwakwaɗan mari shi mai na fef ɗin na ce zan sauka zan sauko kenan ni jikina ma yayi sanyi yarinya kawai ta tsaya tana zage-zage ita ba ta shiga ba kaza ta dauka na gefen bakin su ɗaya ba take ce min bawon Allah wai ka ji mu shiga mota juyawa da ta masa magana wallahi kawai yar fancinta da bakinta sai na kaman maiko ne a nishi a take yarinyar ta daina magana ne sauri na fito saboda tashin hankali wallahi in gaya miki na ce me zan shiga motar ina fitowa zan shiga mota har na taba motar ma kokarin shiga da zan yi sai naga ai ba maza biyu a baya kawai direban ne a cikin mota kawai na juya na fara gudu mai da sawun nan ya fito ta kokarin fito da yarinya suke su sata tunda ita lokacin ta she's not conscious za su sata a mota za su dauko ta shi da ɗayan wallahi ne cikin makabarta ina gudu yana gudu na haura katanga ya janyo ya kurje ni ina gudu yana gudu haka muka shiga cikin makabartar nan shine fa garin gudu ne to ina ta tsallaka kabarurruka kafata ta fada cikin wani kabari shine na ji wannan ciwo to ihun da ne ba ina fada cikin kabarin Allah ya taimake ni ashe akwai mutum a ciki ya haske mu da fitila haske wanda ya shi wannan bawan Allah wanda shine Allah ya taimake ni wancan ya juya suka bi shi ba su same shi ba muna kowa sun ja mota sun gudu wallahi shine fa muka je asibiti kafar duk ta kumbure to amma dai yanzu an ce min wai ba komai buguwa ce saboda kafa da ta fada dutsen da na buga ni ce buguwa ce shine suka bani excuse duty ma kwana 10 suka ba da kwana 3 ne aka ce abin kwa sai karfe 2 dare aka dawo da ni gida ambulance wallahi aka dawo da ni gida kai na ga tashin hankali domin tabbatar da wannan al'amari muka kai ziyara kafa da kafa wannan makabarta da ce a nan ta tsira haduwar mu ke da wuya sai masu kula da makabartar suka shaida mana cewa sunana Uba Ibrahim ma'aikacin makabartar gandun albasa ba mu da masaniya ba mu taba ji ba kuma ba mu sani ba abin da zan iya shaidawa jama'a mu wannan abu da ya faru ba haka bane zan kai shekara 20 wannan aikin makabarta kuma ba abin da ya taɓa faruwa jin hakan ya sa muka tuntuɓe magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa akan wai su ma suna da suka irin waɗannan rahotannin na ƙanzon kurege ko me ya kamata al'umma su dinka yi idan an samu irin wannan don gujewa yada labarin da ba shi da tabbas? Duk wanda ya je ya yada irin labarai na ƙarya wannan laifi ne wanda kuma hakan zai iya sa waɗansu su ma su ɗauka da gaske ne abin ya zama wani abu daban. Abin da muke so in an ga irin waɗannan labarai da rahotanni wasu suna amfani da shi don neman kuɗi su nuna cewa musu wani abu don su samu kuɗi da wasu abubuwa makamantan haka abin da ya kamata a yi kokari a sanar da 'yan sanda. In an gani kuma irin wannan bidiyo da ake yadawa a kokari a turo ofisoshin 'yan sanda tunda akwai lambobin waya da muke bayarwa domin bincika da bibiyar irin wayannan abubuwa din. In zaka faɗi gaskiya komai ta ka ja maka ka biya.